Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato, ‘yan uwana ina mai tunasar da mu in addition, akwai wani abu guda ɗaya wanda yake shirin faruwa, duk wanda shaiɗan ya aure shi, ina nufin ya shiga zuciyarsa ya mai katutu, to daga an ambaci Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa sallam sai ya ji a ransa kawai irin hassada ta motsa, baƙin hali, baƙin ciki da sauransu. Bai so ya ji an ambace shi, bai so ya ji an kusanto shi da shi, wanda a halin da ake ciki yanzu iya shi ne ya rage mana a rayuwarmu. Muhammadu Rasulullah shi kaɗai ya rage mana gata, ba mu da wata gata a duniyan nan sama da Muhammadu Rasulullahi Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai abin da Hausawa suke cewa bawa gatan doya, to mu dai gatarmu Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar da kowa ya sani, Allah gatan bawa, to amma Muhammadu Rasulullahi a halin da ake ciki yanzu darajarsa da mutuncinsa, kimarsa, martabarsa, karamarsa, nasarorinsa su muke amfana da su. Ina nufin ba don martaba, daraja da kima da girman daraja irin ta Annabi Muhammadu Rasulullah ba, da tuni rayuwarmu ta salwanta ta shiga wani hali. To kenan darajar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muke ci a rayuwar nan da muke ciki yanzu. Shugabanni ba adalci, malamai sun zama ‘yan wata ƙasa, ba sa mai da hankali akan abin da ya dace. Masu arziki sun zama marowata, samari sun zama ‘yan abubuwan ga su nan da yawa da yawa da yawa kala kala. To amma mu ɗin da muka riga muka karɓi Sayyidina Rasulullahi Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin gatarmu, to me ya rage mana? Sai mu yawaita salati a gare shi, ba don kuma sai don mu tsira da kima, mutunci, martaba da daraja a doron ƙasa. To amma akwai ‘yan baƙin hali, ‘yan baƙin ciki wanda in an ce Sayyidina Rasulullahi Muhammadul Mustafa al-Karim Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai su fara maganganun banza da na wofi a matsayinsu wai kuma musulmai ne su a haka. Ko don dama shi imani ni'ima ce daga Allah, kuma wanda ya imani da Allah da manzansa ya rabauta ciki da waje. Bisa wannan ina mai jan hankalinmu, ina mai tunasar da mu cewa da zarar mun ji an ambace shi, to mu yi salati a gare shi Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Iya haka idan ka faɗa, ka yi wa Annabi salati. A duk inda ka ji an ambace shi, kai ba iya ka ce Sallallahu alaihi wa sallam ba, inda hali ka zauna tuƙuru ka masa salati aƙalla goma a ranka ko da bai bayyana ba. Darajar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa sallam ta wuce yadda mu muke iya furta ta da bakinmu, abin fiye da haka yake. Don haka gaskiya ‘yan baƙin ciki da ‘yan baƙin hali a kan Sayyidina Rasulullahi to fa sai dai ku mutu. Billahillazi la ilaha illa huwa shi ne gatarmu, ba don shi ba ko, to da rayuwarmu ta salwanta gaba ɗayanta. Kuma nasarar da muke hari muke fata mu samu ranar gobe alƙiyama albarkacinsa ce. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji Allah sa Annabi ya cece mu ranar gobe ƙiyama. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. As-salawat ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.